san sunan shi da Hausa ba, ina Hausawan cikin mu su gaya mun ko mina ne. Wannan akwai wani dabba da ake kiran shi a turance pangolin. To wannan bayan shi ne, bawon shi ne wannan aka kama. Na farko yana cikin dabbobin da hukuma na dabbobi na duniya suka haramta. Don saboda mafi yawancinsu sun karanci, ana so a tabbatar cewa ba kashe su ba. To ya zama kuma yanzu su ana amfani da wannan bawon nasu a yi magunguna da shi, akwai abubuwa da yawa da ake da shi, saboda haka yana da tsada, ba karamin tsada ba. yanzu kaga wannan buhunhuna guda 13 da muka kama, adadin kudin shi biliyan 10 ne da miliyan 262 wannan kuru, saboda haka ba karamin tsada yake da shi ba. So shi yasa mutanen mu kuma wayannan dabbobin ba mu kadai muke da su ba mu ma da su da yawa, in ba duniya gabaki ɗaya ba su da yawa. Shi yasa hukuman abin nan su masu tsaron dabbobi suka haramta kashe su, amma kuma mutane suna kashewa suna cire bawon don saboda tsadan shi da kuma abin nan. So dalilin kama shi kenan. Yanzu abin da za mu yi, mun gama namu binciken, ba mu ne ya kamata mu sarrafa da mu abin nan. Ƙarshen binciken abin da zai akwai Nasriya, kasan wannan ma'aikata da ake kira yawa hukuma da ake kira Nasriya, su ne za mu danka wa wayan nan don nasu yana cikin hurumin su tabbatar da bincike, su kuma hukunta duk wayanda aka kama su da hannu a cikin wannan. A ƙarshe kai bayanin cewa aiki ne na kowa ya zo ya dafa muku jama'a gaba ɗaya, ganin duk da an rufe boda amma har yanzu wasu abubuwan suna da shigo. Eto kamar inda na nuna muku, kaga dai vegetable oil, kaga shinkafa, kaga kaji da su tolotolo da aka shigo da su, inda a ce an rufe ko ina ai wayannan ba su shigo ba. Saboda haka ba za mu iya rufe ko ina ba kamar yadda ake cewa, ba kaman kofa bane wanda mun sa sakata muka kulle shi kenan. A'a, bodan nan wajen kilomita 470 ba inda za mu yi musa mutane mu ko'ina. Saboda haka dole ne mu haɗa kai da mutane, dole ne mu nemi labari, mu nemi a ba mu bayani, wanda suka san abubuwan da ke su taho su gaya mana, mu kuma sai mu tashi mu haƙa mu nemi wayannan masu fasa kurbe. Amma muddin mutane ba su ba mu goyon baya ba, haɗin